Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan wani mutum ke nuna gadin kayan shi da zai shiga lockdown da shi. Assalamu alaikum, maziyarta wannan shafi. A yau dai mun kawo muku rahoto ne kamar yadda muka saba na abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Yau mun kawo muku rahoto ne akan lockdown da aka shiga na jihar Kano. A iya sanin mu dai jihar Kano gari ne mai yawan al'umma da jama'a da kuma cunkoso. Amma yau kaga yadda gari yake babu jama'a tamkar an share shi ko kuma mu ce tamkar an tashi kiyama. Duk inda ka zagaya manyan titunan jihar Kano babu kowa a ciki, babu motsin mutane. Babu abin da ke faruwa illa ka ga tamkar an shara. Wannan dai wani babban titi ne da ke tsakiyar gari wato wajen yankin ƙofar Nasarawa inda flyover take amma kaga babu kowa a ciki. Haka nan titin gidan gwamnati ne inda shi ma kamar an share shi babu ko da kowa tsuntsu. Wannan ma wani titi ne da ke cikin jihar inda babu kowa a ciki. Ga dai irin yadda garin ke kasancewa. Wannan ma fili ne na ma bayan Cuban shin ya tsaya. wannan irin yadda mutane suka fita. Don ubanku gobe ku kuma fitowa yawo. We are in total lockdown. Don't come out. Father. Bayan gwamnati Jump. kuma San burawa ba. saboda kai irin na mutane kaga yadda suke fita kaga kuma hukuncin da jami'an tsaro ke musu. Wannan ma ai abu ne su. Kai da kana bayan mutane wallahi sun hango shi kai nasarar ne fa la ilaha illallah wallahi la ilaha illallah ya gudu nas shiga gidan Sa'udu ka shiga gidan Sa'udu la ilaha wasu sun hango shi ta gaba la ilaha illallah. Don uwarsu muna jiran ku wallahi muna jiran ku a kwana